Hey! Yawa! Kai ku fito, na ce ku fito. Kai ku fito, na farin kai ku fito. Mata da maza na jiran sai ku fito. Mu yi shagalin biki da murna ta nazo. Yau ne fa biki na mansi na zo. Sannu mansi na ce, sannu mansi na zo. Sannu mansi, sannu waka mansi. Sannu Abubakar mansi na gaishe ka. Dan halinka na tefa ne ban shanka. Yau na bikinka na zo na yi ma barka. Wannan gidanka Allah da do albarka. Amin. Sai ku fito, ni dai na ci ganan gidan albarka. Shi na gida na taurari, shi na gida na zamani, shi na gida na taurari. Yau da gida na taurari zan wakata. Ni ma ADAMSI na zo ni a fafata. Wanga biki na zo ni a inganta. Ne tsakiya na ce wai ina mata. Sai ku fito na kira sai ku fito. Juya na ce fa juya sosai. Motsa na ce fa motsa sosai. Taka na ce fa taka sosai. Taka baby na ce ki nuna bajinta. Juya baby na ce ki nuna bajinta. Za su fahimta. Yawa! To! Ashe? Yawa! To! Na ce bacci amma assalamu alaika. Oga Ibrahim na zo in gaishe ka. Kai na kasa zana durkusa a gabanka. Kai ne bacci amma na gidan albarka. Ɗayyo kallo na nace babu kamar ka. Ka rigira dole ne ka barka. Oga Ibrahim gona ka cire shakka. Na gaida farin uwa gidan albarka. Gidan taurari. Sannu ubana na ta zan kai da ubana. Mansi ogana, mansi mai gidana, mansi jikona, mansi ka fi su, mansi ka kai su, mansi ka ba su, mansi mai wanka, mansi nasararka, mansi ka taka, mansi san barka, mansi baka marka, mansi cire shakka, mansi halinka, mansi a gidanka, mansi jama'arka, mansi na yabanka, mansi san barka, mansi ce mansi ce MD, mansi ce mansi ce MD, mansi ce MD, mansi Abubakar, mansi mai kairi, mansi bai sharri, mansi bai buri, mansi yayi tare, mansi yayi gori, mansi ce mansi ce MD, mansi kowa naka, mansi shi MD, mansi kowa nasa, mansi shi MD, mansi ce mansi. Ni ADAMSI na faɗi na gode ma MD na ce oga MD ilahu ya dafa ma MD ni addu'a ta rabbi yadda da buɗa ma MD kai ne ogan su kuma dole su sara ma MD dai ka fito a hanya dole su buɗa ma MD alfarmar ka ilahu yadda da buɗa ma MD kauce yaro na ce fa kauce MD kauce yaro gaban ka ga MD nan MD in karasa naka na ta nemi sa'annan MD mansi dole in taibawa Abubakar a dole in taibawa kaji oga a nan gidan taurari oga MD fa dole in taibawa MD mansi Abubakar ne nawa ADAMSI MK Fulani mai yin wakar ne gidan taurari gare ku zan taibawa gidan taurari gare ku zan taibawa gidan taurari gida na mai zamani a nan nasarawa na shaida babu irin ku idan an kai ku komai ba a kai jama'ar ku lokaci ne na ku yau da ku fa ke yi sai da ku tafiyar nasara
ce gidan taurari. Mr.